Mai sauraro, kamar da kuka san wannan fitaccen jarumi wadda aka fi sani da suna Mai Nasara a cikin shirin fim labari na, duba da yadda ake mishi interview ake ci gaba da tambayarsa wani kalubale ne ya gari a cikin wannan shirin fim na labari na. A gaskiya dai yadda yake ci gaba da nunawa, gaskiya shi dai shirin fim labari na yana gamsar da shi yadda yake so, kuma ba abin da ma yake macikan faranta masa rai kamar yadda ya ga 'yan kallo suke bibiyan fim yadda ya dace. Kuma a gaskiya dai duk rolin da aka bashi yana matukan jin daɗin sa, kuma a gaskiya bai san me zai ce ma wannan babban darakta Aminu Saira ba. Don haka masu sauraro, don Allah kafin mu sake muku wannan gundarin rahotannin, inda wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, don Allah da mu so da ku saya ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. A gaskiya dai Mai Nasara yana kan ci gaba da godiya, duba da yadda yake bayyana da cewa shi dai afto ne a cikin wannan shirin fim na labari na, amma yadda mutane suke bibiyarsa da cewa ya shirya dawo shirin fim labari na, kuma don Allah yana faɗa ma 'yan kallo su kwantar da hankalinsu bayan wannan watan Ramadana, wata mai girma kuma wata ta samun lada, in Allah sa da musu shirin fim na labari na. Da haka masu sauraro, don Allah da musu da ku saya ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka.